stealing and cheating in the name of the Lord. She again. Doctor, Nkaduba, she akwe wani organizations kaman gym side matan kama da wannan suna da ngal layar da ma ranan ladi suna da wani petition da su kai ma chief imam sun gamu daga Obra Sports second su yi tafiya har office chief imam su ba shi petition game da wani abu kaman haka wasu na gayin kaman gaskiya abin da suke yin yana da kyau to amma me yasa ba su kai petition game da Joseph Kony ba kage ni mu musulmi duniya saboda rashin ilimin mu in akai wani abu kaga in ka shiga internet ana rubuce game da musulmai dama me yanzu baka jin sunan barawo baka jin sunan amro ba to dama can ana neman a bata sunanka sai kai ka tashi kai daga ka bata sunanka yanzu ka hutar da makiyinka mu kuma bamu da kakaki bamu da dogon magana mu ta rubuce to saboda haka nan masu yin irin wani abu kan Boko Haram nan sun doki sunan musulunci suna banna ya kamata mu mu yi da wurwuri mu nuna ma duniya ba aikin mu bane domin in kristoci suka yi wannan yau muna da churches daban-daban yanda ake exploit mutane ana banna ga amma nayi magana shiru sai a mutu saboda mai baki yayi abu sai sai da zai boye abin amma mu kenan mu watakila ma abin da ke faruwa duniya da sunan christianity ma musulmi da yawa abin da what is moving around ma bai sani ba to me ka muna wannan ngonin mu musulmi inda muka fi auki yayi yayi da buki yayi da buki ilimin zamani ya kamata muna da intellectuals ba mu da shi to duk al'umman da basu ba ilimi muhimmanci ba ba kudi ba ko suna wankawa da kudi wallahi talla amul amal lake su kuma gidajen mu ga dogo mutum guda ya tashi zai kwace gidajen mu duka kun koda ma bai iyawa ma mu yi zufa saboda kai ya kamata mu ba ilimi muhimmanci jahilci ke damu Mara Rufai kuma daga Kumasi ya ce kaman yana doctor kai maganan nan abin da ya kamata mu yi ne tun gida ya kamata mu yi ma yaran mu nasiha game da abubuwan da ke tafiya saboda su gane abin da ke tafiya cikin duniya jama'a ku bar kira kan WhatsApp line mun saba fadi muku ana kira ne kan telephone line in ka kira WhatsApp line na gani ban doka na katin shi saboda shi nake karantar ni ke karanta WhatsApp din nake zuwa nan kai jama'a doctor shi wani lokaci shi shugaban Boko Haram Yusuf Muhammad Yusuf wasu kace irin kashewan walakanci da aka yi mai yana cikin abin da yasa Boko Haram suka haukace yanzu haka gwamnati bai kashe shi irin kashe da ya kamata ba saboda ya saranda kanshi washi gari aka kashe shi kawai aka zo aka ajiye aka wasu na gani ina ciki abin da yasa suka to ka gani abin ne Alhaji Musa ne da Musa Alhaji wato wai larba suka ce unfun wa unfun mudad wa haushi da haushi ne shi ma abin da yayi mutane nawa ya kashe ko mutane nawa ya sa aka kashe saboda ka mu nan za mu duba in gwamnati ta yi kuskure shi ma yayi kuskure shi sa kuskure ya gamu da kuskure to mu dai a takaice dai Boko Haram dai musulunci ne ake exploit amma gaskiya shi da doctrine ko abinda musulunci ke karantarwa yayi nisa jama'a mun sai nan ga mu je tallace cikin minti daya biyu mu komo idan mun komo Allah ya yarda mun bude muku phone lines nan ba phone lines in WhatsApp ake kira kai ba assalamu alaikum أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
our tradition. Afashe. Flight AWA14 from Lagos has just landed. Touching down from Nigeria is Davido, the Limpopo man KC, and the Wizolingo boy Wizboy. This is the battle for supremacy. Will Ghana beat Nigeria, or will Niger cause a stir in GH? MTN presents the fourth edition of Ghana Meets Nigeria, happening live at the Accra International Conference Center on Saturday, 24th May. Gate opens at 7 p.m. for an 8 p.m. start. From Ghana, Sakodie, Astro, Guru, and Lil Wayne. Tickets selling for 100 cedis standard and 150 VIP from MTN stores in Osu, Accra Mall, and Tema Community 7. All Unibank branches, Joy FM, Airport Shell, Koala and Osu, Empire Entertainment, or Crew Men's Grooming Dance Woman. Call 054-606-118 and reserve limited front row VVIP seats. Main sponsor, MTN. Everywhere you go. With support from Unibank. RLG. Proudly yours. And proudly refreshed by Hennessy. Other sponsors: Africa World Airlines, Og Plaza Hotel, Innovate, and Atlas Rent a Car. Media partners. This event is powered by Empire Entertainment. Shiba Allah bane alaji. Baye da magani. Allah ke da magani. Na san ba za ka ci shi da dadi ba. Amma kana tare da cutar mazanna kan jama'a. What? It came like a thunderbolt and he promiscuously walked his way into it. Zan maka wata tambaya guda ne. Ina bukatar jawabi kai tsaye. Ya ba wannan cutar ce ta shafi Yusuf ba. Despised by his family for contracting the HIV virus. Na zan ga maka ne na ra ci. Chiki? There's no way! Angama 1 and 2 tells it all. Produced and directed by Osman A. Du Bois. Meki ke bukata gare ni? Why are you sleeping with my friends, Alhaji? Hey, Allah ba hudu. Get on my yupika. Oh, Allah, Alhaji. Angama 1 and 2. Grab your copy. Jama'a barkamu da dawowa mun samu tasata sai dewa da kuka aiko mana naga wani ma ya zana Rukayya daga kasuwa ta ce Allah ya saka muna da alkhairi Allah ya kawo Allah irin topic ga da muke magana shi ga topic ne da mutane ke so sosai sosai sannan kuma na samu wani kuma wani ya tambaya kaman ya yu aita addu'a cikin masallaci Allah ya bata harkokin Boko Haram ya yu sannan doctor ya yu ko ga yu tunda dai suna aikin da bai dace ba amma a ce dai Allah ya shiryar da su masu shirya ne jama'a mun bude phone lines nan ga 0506565750 0506565750 kar ku kira kan WhatsApp line nan ko line da muka aiko saboda a aiko ta sa ta sai kanshi
Barhama daga Takuradi shima ya ce wai kaman akidu da mutane ke karantawa ina cikin abubuwan da yasa muke gani kungiyoyi kaman Boko Haram ya kamata duba irin akaratu da ake yi Doctor gaskiya makarantar da kuke karantarwa kuna karantar da irin akidu kaman haka sai ku kuna karantarwa eh gaskiya ka gani abin da ya kawo haka ya kawo topic in almajiri hello yeah hello hello muna jinka assalamu alaikum Nuruddin kofana ne daga Lima Nuruddin muna jinka yeah ina gaida doctor yeah ansawa gaskiya comment ne dai zai wani comment ne game da uku batun politics poverty in Nigeria sannan kuma batun Joseph Kony da kuma abin da ke haka Boko Haram ya kamata mu magani what is the security implication na'am ya kamata mu duba na'am da farko dai batun Joseph Kony na'am ba Joseph Kony ba kada ko sabuwa yayin da yake abkuwa ya kamata mu shirye mu kona mun yadda kaman kuke yi so mu face wannan challenge mun da preparation kadan ka dauki kaman crusaders so attack musulmai some time ago in the history na san ka san da zaman su kadan pope da yayi wannan abu ma da kashi yau christian catholic church na against aikin da yayi kadan da wasu na so su gyara kenan su yadda kaman su suka yi amma me abin da yayi nan ba alheri bane ga Christianity to condemn it outright abin da musulmai ya kamata mu ma mu fara yi kenan game da Joseph Kony screen night I wrote a lot of articles game da shi da IRA daga Irina shi ma religious father ne da shi ma yafi amma ba fadi shi sosai kamar da ake fadi na musulmai me da ake fadi na musulmai ne wa kaga kamar in ka je international muna da kamar su al-Qaeda da abubuwa who are the mother abinga who are musulmai kada ne ko suke breed irin mutane kamar su Boko Haram amma kamar da doctor ya faɗi about poverty in Nigeria it's an artificial name ya in ka duba unlike Ghana ka ce kaga kamar in ka doki Ghana southern part na muna da kudi ya fi northern part amma ka je Nigeria the northern part of Nigeria na suna da kudi ya fi southern part kana da tani na ita kaga kamar the poverty is artificial wannan amma security implication on Ghana kaga Ghana ga politician musu sha hankali sosai suna breed Boko Haram whether knowingly or unknowingly yau ku zo zango ku zo ku ce yau zango su vote muku bayan an vote an kare in yaran zango suka zo ku taimake su sai ku ce me ba su su ba bi mana me ba su Boko ba zuwa gaba Boko ya zama Haram Ghana mun gode ya kamata su sha hankali mun gode Allah ya saka maka da alheri musamman yan mu kuma suna ji Allah ya da sun doki wasu mataki kamar yadda doctor yayi maganar nan garin ba kudi mutane na gajiya saboda shi idan wani ya kawo wani abu da bai da ko da bai da masayi ya samu kudi ciki mutun ya kama doctor muna magana game da karatarwa da kuke yi cikin makarantayya shin kuna karatar da akidu kamar haka wallahi da farko dai zan gode wa bawo Allah gane magana ina jin dadi a samu musulmai da suke da waye wani irin haka na yi murna sosai to abin da kenan shine da muka yi karatu gashin Laraba wasu kasashe suna karantar da mutum abu guda ne to akida guda in mutum karanta akida guda ran da yazo ga wani akida da ba sai ce mishi kafuri ne to amma naka bude maka akidu ka daban-daban da yake kallon ga assalamu alaikum wa alaikum assalam yan guri kada ga murya ka kadan wa alaikum assalam muna jin ka ya kuke lafiya la mun gode Allah ya kuma sannunku da aikin lada sannuka da Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka muku amin amin ina zo ne na ga program kuma da wa budewa da gani to gaskiya na ji dadin abin da ke na Allah ke miki ku Allah ya dokaka musulunci kan kafirci mun gode Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya kiyaye ku mun gode mun samu message kuma daga Abdulrahman daga Mamobi yace Allah ya saka muna da alkhairi Allah ya yawaita irin mutane kaman ku doctor bismillah akidu naka in kaje kaman Masar suna da kif kaman Tunis misali suna da kismul madhahib wal adyan wai bangaren mazhabobi daban-daban da addinai ko wasu kalashe kuma suna da aqida wal falsafa kabirin me shi ya karanta dukan ya zauna ya auna ya gani sai ga wangane addini sauran